Jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna auren fansa. Sunana ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi laye, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Washe Mun gari gode. Faisal suka ƙara haɗuwa da Anwar, daga nan kuwa suka zama abokai. Cikin ƙanƙanin lokaci Anwar ya saki jiki da Faisal saboda yadda yake sakar masa abin hannu, har ya fara zama kamar yaransa. Wani lokacin ya aike shi ya kai masa wanki da guga, har ta kai ta kawo Anwar shi yake tambayar Faisal aiki, saboda yana so ya riƙa aikensa ko ya sa shi ya yi masa wani abu, saboda yana kwaɗayin abin hannunsa, domin ya san in dai Faisal ya sa shi aiki ko ya aike shi to ba zai ba shi kuɗi. Faisal bai yi wa Anwar bayanin komai akan wane ne shi kuma daga ina yake ba, duk da Anwar ɗin ya so ya yi masa wannan tambaya, amma tsoron kar ya ɓata masa rai ya toshe wa kansa hanyar samu na 'yan kuɗaɗen da yake samu kullum a hannun Faisal da kuma abubuwan da yake sa masa. Wannan ya sa ya ja bakinsa ya yi gum. Lokacin da Faisal ya tabbatar da Anwar yana da kwaɗayi kuma yana son abin hannunsa, sai ya nuna masa ya yadda da shi, har motarsa yake bashi ya kai masa kawosh. Ta kai ta kawo, Faisal har katin ATM ɗinsa yake barwa Anwar ya sha masa mai a gidan mai, ya gaya masa pin ɗinsa na banki. Sosai ya nuna ya yarda da Anwar. Ana haka sai ya fara yi masa tambayar wasu bayanai da yake nema, shi ko yana bashi. Domin zuwa wannan lokaci Faisal ya saki jiki da Anwar kamar yadda Anwar ɗin ya gama shige masa, har ma abin da bai nema ba, duba da yadda ya nuna masa cewa bai damu da komai ba, kawai alkhairi yake ta yi masa, ya yarda da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Anwar kuwa ya ji ya samu guri, ya samu abokin wanka, ya mai da Faisal ya zamanto cewa shi ne ATM ɗinsa, yana ba shi kuɗi kullum, musamman idan ya aike shi ko ya sa shi wani aiki. Gashi kuma yana siya masa ababen more rayuwa, kayan ciye-ciye, kayan sawa da sauran kayayyaki na buƙatar rayuwa. Wannan ya sa Anwar ya saki jiki da Faisal sosai, har yake kwantar da kai yana masa fadanci. Rannan Faisal suna cikin mota da Anwar, sai ya saita fake call a wayarsa, wato kira na bogi, duka dan ya ƙara janyo Anwar cikin jikinsa, ya ƙara yaudararsa. Ya ƙara a kunne kamar da gaske. Anwar ya ji shi yana faɗin, Anti Bahijja, wai har yanzu ni Hajiya za ta yi wa gori saboda na ƙi yin aure? Kawai shi kenan saboda na ƙi na aure wacce take so. Haba, yanzu wannan adalci ne? Allah ya ji ƙan dadi, inda a ce yana da rai duk da haka ba za ta faru ba. Faisal sai ya yi shiru, tamkar irin yana sauraron magana ne daga wani ɓangare a waya. Sannan ya ci gaba da faɗin, Anti Bahijja, kin san ba na ɓoye miki gaskiya. Da haka ni ba zan koma gida ba, ko hanyar ɗorai ba na son gani. Ni yanzu ina hotel, rayuwar ma ta fi mini daɗi a haka. Kuɗin hannuna sun ishe mini rayuwata, ko ina zan je. Sai ya ƙara tsayawa da zancen nasa. Sosai Anwar kuwa yadda wayar ya ɗauki cewa ta gaske ce, ya kasa kunne yana jin abin da ake cewa, har yana tunanin wasu abubuwa a cikin ransa, har ya fara tausayin abokin nasa Faisal a ransa, yana faɗin, Allah sarki Faisal, na ɗau alhakinka a baya, na yi zaton ko kai mai satar mutane ne, ashe ma kai ɗan Kano ne, ashe ɗan ɗorayi ne kai, ban sani ba. Allah sarki, ashe maraya ne, mahaifinsa ya rasu. Bayan Faisal ya gama yin wannan waya ta bogi, saboda ya ƙara yaudarar tunanin Anwar, sai ya dafe kai ya kwantar da kansa a jikin kuryar mota, ya ce, Sorry fa Anwar, na bar ka yana ta waya, kai haƙuri. Wata yayata ce take son takura mini akan na koma gida. Wai me yasa ba a son farin ciki na ne a rayuwa? Anwar ya ce, haka ba ne Faisal, ka yi haƙuri, haƙuri za ka yi. Allah ya ji ƙam dadi, ashe ya rasu. Murya sanye Faisal ya amsa da, Amin. Sannan ya ce,
Anwar zo ka ja mu don Allah mu tafi hotel. Amma me zai hana yau ka taya ni kwana, bana jin daɗi sosai. Anwar da kamar jira yake yi ya ce, wannan ai ba wani abu bane ba. Amma dan Allah abokina kar ka bari ka shigar da kanka cikin damuwa, bana son ganin ka cikin damuwa. Anwar ya nuna kulawa a gurin abokin nasa. Bayan sun je hotel, Faisal ya shiga bedroom ya yi wanka ya fito sanye da tawul a jikinsa. Ya wuce ya saka jallabiya. Anwar yana zaune bakin gado yana shafa wayarsa ya ce, Anwar buɗe mana abincin nan mana, yunwa nake ji. Faisal yana shirin yi wa Anwar tambaya, sai ya fara ɗauka hankalinsa da yi masa kyautar kamar yadda ya saba, irin kyauta ta mamaki. Lokacin da ya lura da wayar hannunsa ya ce, Anwar wannan wace waya ce nake gani a hannunka kamar Infinix? Anwar ya yi dariya ya ce, Infinix ce? Ka ganta dai, da ita nake ɗan gwagurawa. Faisal ya ce, a haba saurayi kamar ka, ai ka girbi Infinix. Ga su Samsung nan, ga su iPhone nan, ga su Google Pixel nan, ka tsaya da Infinix? Faisal ya ce, Allah kai mu gobe mu je na siya maka waya. Bayan hirar sasu ta ɗan yi tsayi a kan siyan waya, Anwar ya masa godiya sosai, sannan suka fara cin abinci. Soyayyen dankali ne da miya, da ɓararren ƙwai, da kuma zabuwa da ta sha jar suya sai lemo da ruwa. Suna tsaka da cin abinci, Faisal ya nuna wa Anwar hoto a wayarsa yana faɗin, Anwar ka san wannan mutumin? Anwar ya karɓo wayar ya ce, ai na san wannan, Tasiu Bala ne. Bai daɗe da yin ritaya ba daga aikin ɗan sanda, na san shi sosai. Ya riƙe DPO ina ganin ko a jihar Kebbi ne? Ha ba Kebbi ba, jihar Neja. Faisal ya ce, warai ka san shi, haka ka san mutane? Ya ce, mu waye ba mu sani ba. Gidansa yana layin Abbale bayan makaranta. Anwar jin an yi masa tambaya irin wannan, haɗa 'yar bulga yana kuri, su waye ba sani ba a Kano. Faisal sai ya bigi cikin Anwar da faɗin, akwai wata yarinya an ce 'yarsa ce, wata 'yar kyakkyawar yarinya haka, yarinyar ta ɗau hankalina. Kafin wannan lokaci, Faisal bai san 'ya'yan Tasiu Bala ba, kawai ya bigi cikin Anwar ne. Ai kuwa carab Anwar ya karɓa da faɗin, na san wace ce ma kake magana a kai, har yana dariya. Amira ce, tana da yaya tana karatu a ABU Zaria, bari na nuna maka hotonta. Na san ma ita ce, saboda yayarta ita karatu take yi kuma ba ta kula samari. Anwar ya nuna wa Faisal hoton Amira. Ai kuwa Faisal ya hau kai ya zauna ya ce, yes of course ita ce, wannan ita ce. Yana faɗi yana nuna hoton da hannu. Anwar ya ce, kai a yarinyar nan tana da farin jini sosai, amma yanzu fa an tsayar da ranar aurenta. Akwai wani abokin mu Aminu shine zai aure ta. What? Aure kuma? Aure fa kace? Anwar ya ce, aure mana. Ai har an saka masu rana ma. Ya naga kamar kana neman ɗaga hankalinka a kai. Faisal ya ce, haba Anwar, kamar ba ka gane me nake nufi. Wannan yarinyar ta tafi da tunanina, idan ban same ta ba zan iya hauka cewa ko na mutu. Anwar ya ce, tashin hankali. To yanzu ya za a yi kenan? Wallahi abokina ne yake son ta. Faisal ya ce, kaga Anwar, ba ruwana da wani abokinka, ni ma ya abokinka ne. Duk yadda za ka yi ni dai ka taya ni samun yarinyar nan, ko ma ta wani hali ne ni zan baka kuma duk abin da kake so. Faisal dai tun zuwansa Kano kawo wannan lokaci bai haɗu da Tasiu Bala ba, bai kuma san ina gidansa yake ba, amma dai yana tabbacin cewa a unguwar ta Fage yake. Sannan bai san 'ya'yan Tasiu Bala ba, bare ma ya san wace ce Amira. Kawai dai hikima ce da basira irin tasa ya bigi cikin Anwar yake masa magana a kai domin ya sami information ɗin da yake bukata a kan Tasiu Bala. Anwar kuwa, wanda shi kullum burinsa ya faranta wa Faisal domin ya ƙara samun kuɗaɗen shiga, ya hauka ya zauna daram ya saki baki yana taɓarin zance ya nuna masa hoton Amira. Shi kuwa Faisal ya zauna daram ya ce ita ce, har ma ya nuna cewa shi fa duk duniya Amira kaɗai yake so domin ta tafi da zuciyarsa.
To masu sauraro za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.